ya ga an kama masu aiki kala kala to jan wuya ne kuke kowaye jan wuya ka kusa gama dai ko yanzu nan ba ka da matsala alhaji an gama alamar ba alhaji na okay da fulani na mu ga Allah bai na wani na dan jama kunne ne kaga wani sabon mai wankin nan da aka kawo ban san halin shi ba kuma mun jima da kai a nan gurin amma a san dai kwata-kwata ba ta zuwa can gurin ko da nake ni kaɗai yanzu kuma an kawo amarya kaga kowa ya watsa yin ma yayi yawwa yanzu zan fita ba na son kowa ya je gurin nan na dai jama kunne insha Allah sai ka bari dan fulani yana nan inda za a neme ni a same ni a nan gurin Allah bai baka da matsala kai fulani abokin aiki na ya kama sai ka sha ya ake ciki ne wallahi ya aiki me alhaji yake ce ma wani kawo mai wata amaryanci cewa ko kallo daga nan ta ka wanda ya ƙara kallo to kuma kai zaka tashi a gara kenan zo ka ji wallahi Allah wallahi kai mutumi da Allah kun rike ta samu matsala fa ba wani matsala da Allah mu je kawai to kai da dage saboda idan ya shigo sai ya kwankwasa yi gudu je kawai ga ba abin da zai faru amani ana ciki na kan gado ke da kuma rufi sauri faka sauri kin kafin ka nake ka kin san me kalama inda za a yi yaro ne kai ba ke ba kai na inda an yi 250 ko ba haka ba garanti kenan to shi wannan dattijan da ya fita a yaku da sanda ma yake yawo mutumin da ya kusa mutuwa ma abin da zaki duba ne kalla kina ji na taimaka masa zaki yi tallafa wa juna taimaki junanku ki ba shi haɗin kai yi abin da ya dace kuna tare a gidan ko ba nan haka ba malama Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. menene ne Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. menene na salati Me haka? menene na salati shine gadin nan ma ina ya ji ne wai assalamu alaikum amarsi inna lillahi jami'a ya fulani me ka faɗa ki da kuma wallahi mun zo kashe bera ne kun zo kashe ɗaya akan gidan matana shi kuma wannan me kawo shi alhaji wallahi irin ƙato irin ƙatoto ne ko na rantse da Allah inna lillahi ke da mutum amman da yake min kenan Wallahi tallahi alhaji ina zaune a nan sai ga su ban san me zan yanzu shi kenan ya faru kenan ba abin da ya faru alhaji. kuɗi na Kwantar da hankalin ka alhaji ba abin da ya faru. Ya haƙuri ba abin da ya faru. na ni kuma mai ganin nan Alhaji na shiga uku daga zuwa na wayannan mutane za su kawo min bala'i.